Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanmu da warhaka da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna jin daɗi da ziyartar namu da kuke yi da kuma subscribe da kuke danna mana, muna godiya sosai. To yau ma dai mun zo muku da wani sabon darasi wanda za mu nuna muku ta yadda za ka yi amfani da WhatsApp naka ka dakatar da duk wani saƙon da yake shigo ma ba tare da ka shirya ba, irin misalin ka buɗe datan ka za ka yi chatting ko kuma za ka shiga wani guri ka yi kallo hakan nan ko kai downloading amma sai saƙonnin WhatsApp su yi ta sauko maka ta saman screen ɗin wayanka irin kamar yadda kuka saba gani da zaran ka buɗe in saƙo ya fito. To akwai hanyar da za ka bi ka magance saƙonnin nan ka daina ganin su lokacin da ka ga dama a rinƙa nuna masu a saman. Amma da zaran ka shiga cikin WhatsApp naka za ka ga wa'innan saƙonnin ɗin. To kai tsaye yanzu za mu je don nuna muku yadda ake dakatar da wa'innan saƙonnin da suke fitowa sai sanda ka ga dama ka sake su su ci gaba da bayyana a fuskan wayanka. Kuma ko da wani abokinka ne za ka iya ka dakatar da zuwan wannan saƙon sai sanda ka buɗe sai a rinƙa nuna ma, amma ka shiga ta ciki za ku yi chatting, za ku yi komai da komai yadda ya kamata. Ba na so bidiyon mu ya tsawo, yanzu za mu shiga dangane da wannan abun kai tsaye. Sannan kafin mu shiga bidiyon ku danna mana subscribing, ku yi mana like, ku yi mana share da wani chatting da kuke. Kai tsaye yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin WhatsApp. To ga shi kamar yadda kuke gani mun shiga cikin WhatsApp namu. Bayan WhatsApp namu ya buɗe kamar haka, abun da za mu yi shi ne a nan za mu zo misali kamar wannan, kun ga wannan group ne. To in ba na so a rinƙa sanar da ni irin saƙo ya shigo abun nan, ya shigo an turo min saƙo a cikin shi, amma in na shiga ciki zan gani kamar haka ga shi nan saƙon da suka shigo amma mai ba za a nuna min a fuskan waya ba. To abun da za mu yi shi ne kawai kamar nan da kuke gani ga shi nan shi ne WhatsApp, shi ne group ɗin kenan da nake so in dakatar da zuwan saƙonninsa. Kawai sai na zo sai na danna a kan shi kamar haka, in danna kan shi kun ga ya yi makin a nan. To yanda ya yi makin a nan ɗin nan, to in ka duba a nan a layuka guda ukun nan, to ga alama nan ta speaker na tsakiyar nan, to shi za mu zo mu danna. Sai mu danna a kan shi. Bayan mun danna a kansa sai ka dawo kamar nan number 1 ɗin nan, kaga za ka tsaye da za a daina sanar da kai saƙonninsa na tsawon awa 8 tukunna a su rinƙa fitowa a saman wayanka. In ya yi maka na tsawon awa 8 ya yi ma baka kana son haka sai ka danna, sai ka zo ka danna OK a nan ka karɓa kenan bayan ka cike nan. Ga nan kuma sati ɗaya ne, in na sati ɗaya ne za a yi kafin a rinƙa nuna maka irin wannan saƙonnin suna fitowa. To ga shi nan kuma shekara ɗaya ne. In kana so na shekara ne ma sai ka shiga ciki ka ga saƙonnin da aka turo, amma daga waje ba za na nuna ma ba, ga shi nan duk za ka iya sawa. Duk wanda ka zaɓa a cikin nan kawai za ka zo ka danna OK a nan ka yi saving. Shi kenan ka riga ka zaɓa wanda kake so. To ta haka ne za ka iya dakatar da saƙonni kar su dame ka a WhatsApp naka, ba za su rinƙa takura ma ba hakan nan. In ka buɗe data ko da kana da group da yawa ba zai na takura ma ba, amma in ka shiga ciki za ka ga duk saƙon da aka tura kuma za ka yi chatting ba zai hana ka komai ba. To a nan ne muka zo ƙarshen bidiyon namu har ila yau dai. Ku ci gaba da danna mana subscribing kuma ku danna mana like. Sannan ku yi mani share da duk wani chatting da kuke yi. Mun gode. Kuma in dai muna roƙon ku da ku yi mana comment akan abun da kuke so mu gyara ko wani abu ne wanda muke yi ba daidai ba a cikin bidiyon mu, ku yi mana comment don mu gyara. In kuma bidiyon mu ya burge ku, ku yi mana comment ko ku danna mana like. Mun gode sosai. Sai mun haɗu a darasi na gaba.